Ga albishir nan mai daɗi zuwa ga 'yan uwana 'yan Nijar, albishir mai daɗi, albishir mai daɗi. Kamar yadda na faɗi muku a game da al'amari na dambarwa da take faruwa tsakanin Amurka da Nijar, to insha Allahu al'amura dai suna tahiya mu kamar yadda muke so, yadda muke bibiyar al'amura, kuma kamar yadda muka ce muku daman babban yakin a nan ne yake, kenan mu da muke daga nan za mu taimaka kuma mu ga ta hanyar da za mu taimaka ma wannan ƙasa tamu, a fita daga cikin wannan al'amari, a samu a rabu salim alim, yanda daman bin mu so wani abu ya gama mu da mu da ƙasar Amurka, muna so dai mu rabu salim alim ta ga hanya ta diplomasiya. Amma kamar yadda na ce muku, mu muna son Amurkawa, ku gane da wannan, mu Amurka muke, kuma mu ma Amurkawa ne, muna son Amurka, muna son mutanen Etats-Unis, muna son les Américains c'est des gens qui sont très très bien, ina gaya muku mutane ne waɗanda su ma suna da hospitality da sauransu, mutane ne wanda suna son mutane wallahi. To amma kamar yanda yake siyasa ta duniya yawanci ai dama siyasa ce ake tuguma, ba mutanen kasar ba. On n'a rien contre tous les Européens. Il y a beaucoup des Européens, ils sont plus que même les Africains. In ka ɗauka akwai turawa da yawa waɗanda suna da hali, kyawawan hali, da yawa turawa, akwai mutanen kirki wanda ba sa son yadda ake cutar Afrikawa, ba sa so ko yadda ake musguna ma baƙaƙi, da yawa turawa suna nan a nan Amurka da yawa suna son Afrikawa, suna son Afirka, kuma suna jin ciwo yadda ake kuntata ma Afrikan, yadda ake zaluntar su, da yawa Amurkawa suna nan mutanen kirki. To ko yanzu abin da ya shafi wannan siyasa ta Amurka, yan uwana kuma ku yi haƙuri, wataran mantuwa nake, duk da kuna cewa da Allah in ana fashin bakin wannan na siyasa a bar sa turanci, kuna so a muku shi zalla da Hausa, kuma a bar sa muku Ingilishi waɗanda ba su jin Ingilishi, ko kuma waɗanda akwai 'yan Najeriya ma waɗanda suke bibiya sai su ce a ana sa wannan faran cikin nan ba su jin faran cikin nan. To ku yi haƙuri, mun zama gwarawa yanzu, waɗannan mutanen sun mallake mu, sun mallaki kwakwalen mu wallahi, sai haƙuri, mun zama gwarawa, babu yanda zamu. Wata ran gashi Hausar kana neman ta wani abin ne kin kana neman shi sunan shi da Hausa sai ka rasa, dole babu yanda za a yi sai ka dan jefa dan Ingilishin ko ka dan jefa dan Faransa cikin, ba yanda za ka yi. To da Allah a dan mu afuwa, dan Allah yan uwa, naga yan uwa suna cewa gaskiya mu abin da muke so malam, muna son fashin bakin kullun in ana yin shi a rikan mu shi da Hausa zalla, saboda in ka yi shi da wannan Ingilishin ko kasa dan French cikin nan naku na 'yan Nijar ban mu gane, in 'yan Nijeriya ne haka 'yan Najeriya diya suke ta comment kinsu hakan ga, suna comment da dama haske da Allah a bar mu French, su kuma 'yan Nijar haske a bar sa musu English. To Allah gyara mu. To amma dai albishir ne mai daɗi a yau albishir ne mai daɗi sosai a game da al'amuran da suke tahiya a nan Amurka. Gaskiya kamar yadda na ce muku, Amurka suna bin doka, nan Amurka doka ake bi, ƙasa ce ta doka. Tunda deja a nan an tugume su da cewa yadda suka je suka yi a Nijar sai na tarbi su yarda ba, tunda in sun zo sun yi ƙarya ma ai za ta fallashe, za a baje ta wata ran ƙaryar. Abin da suka je suka yi ba su kyauta ba a Nijar, sun ta yi tunda ba bisa kan gayyata ba da sauransu, ba bisa kan ka'ida ba, kuma suka je suka musu manke raspe, suka je suka ce a sun yi insiste dan mi suke nema har su yi ƙarya su ce a ana alaka da wane ne, za a saida ma Iran wace ce, za a saida mata wane ne, suka fara ƙarya. To sai suka ga waɗannan dirijankin ba waɗancan bane masu tsoro, to sai abin ya ba su tsoro. Kamar yadda na ce muku, Amurka suna son wanda zai tunkare su gadan-gadan. Su in suka ga kana da gaskiya ka tunkare su gadan-gadan, to sun fara shakkun ka kenan, za su ɗan yi shakku. Sun yi tsammani irin waɗancan ne na da waɗanda aka hambari, to waɗannan he suka gani ta sake zani suka je suka so su fara turza su musu turji, aha kuna alaka da Iran, mun yi alaka da Iran, sai mi sai mi kuma hana ku yi alaka da wanda kuke so. Ai duk da suna ana cewa suna wata kamar sakun wannan takun saka da su da Rasha, ai har a yanzu ai akwai alaka tsakanin mu nan Amurka da Rasha, akwai ababe wanda har yanzu a gurin Rasha ake sayan su, kuma duk da ambargon da aka samu a Rasha, kuma suna haraka. Abinda waɗanda aka rena Afrikawa ne aka rena, a rena African, su ne mu ne aka rena. To amma yanzu kamar yadda nake muku bayani, akwai albishir mai daɗi ga 'yan uwana 'yan Nijar. Lalle yanzu American suna nan suna shishiryawa su ga inda za su tahi. Suka ce in dai 'yan CNSP sun yi insiste sun ce dole sun bar Nijar, suka ce to ba yanda za su yi, dole za su kwashe ya nasu su bar Nijar. Shi yasa a yanzu
au niveau donc the White House da abin da ya shahi horin gida Maison Blanche suna nan suna tantamna suna furfarle tsakanin su suna tantamnawa na su ga hanyar inda za su tafi yanzu in sun bar Niger. Da ina ce muku tana yawa su tafi Chad ko Central Africa, to amma yanzu bayanin da suka yi a yau bayanin da suka yi shine suka ce sun fara maganganu tsakanin Ghana da Ivory Coast, ita ce Cote d'Ivoire da Benin. Wayannan kasashe guda uku su ne da yanzu suka fara magana da su. Sun fara magana da Benin da Cote d'Ivoire da Ghana. Tsakanin kasashen nan guda uku suka ce duk wanda ta ba su amanna za su kwashe kayansu na Agadas, su kwashe rundunarsu ta CIA da ta Duran da sauransu su jibga waccan kasashen. Amma dai zaman su Afirka suka ce dole he sun zamna, saboda Rasha tana nan, China tana nan, to dole ne daman da aka tambaye shi ma gashi da suna general wannan Michael Langley, aka ce dan me kuke Niger, yace saboda influence, saboda su tasirantu su samu power a cikin Afirka kuma hallo da entere. Yace influences and the profit, saboda profit da entere. Kun gani abin da kastan ba wai dan suna san mu bane, dan saboda entere kinsu ne da profit kinsu. Sai na tarkin da ya tambaye shi ce dan mi kuka tafi Afirka, mi kuke nema a can? Kwado nan ba tsakanin Afirka bane, da ni da kai ne, ka gaya mu gaskiya me yace a kawai influence da profi. To kun ga amma suka ce a taimakon ku za su yi wane ne kalku bari ku je Rasha za ta zambace ku, za ta kawo wagana kashewa suka fara turfi, wagana suna kashe mutane suna waye watan da an dauki Afirken su yara ba sa abin da suke so ba, wagana su kashe su, ku ce a wagana su kashe mu, ai Iran ga muguwa ce kaza shine Nelson Mandela ce wai dan wa'ancan enemy kin ko ne, wa'ancan makiyanku bane, mu ma ba makiyanmu bane. In ka ce wancan makiyinka ne, fafor saman ba dole bane makiyinka ya zama makiyina. Mandela da ya zo nan ga Amurka ana mishi position question, aka ce dan menene wai yake yaba Kiba, yake yaba duka wannan le dictator la le communist la yake yaba su, yake yaba su Gaddafi su wani waye, yace ya yaba Kiba, yace dan kuna da matsala da Kiba kuma dole ne dan ku Amurka kuna da matsala da Kiba, ni Nelson Mandela kuna so dole in ce muku Kiba sai na yi matsala da ita. Yace waɗanda suka kula da mu a lokacin da muke cikin wahala, yace ba za mu manta da su ba. Yace Cuba lokacin da Africa du Sud take cikin apartheid, yace Cuba Fidel Castro ce ya kama mu, yace Gaddafi ya kama mu, yace duk wanda ya zano waɗanda su kuma makiyan Amurka ne, yace dan suna makiyan ku mu sai shikenan sai su zama makiyana ni Nelson Mandela. Yace sun kula da Africa du Sud lokacin da Africa du Sud take cikin neman incin kanta, suka kama mu muka samu incin kanmu, suka ba mu kuɗi, suka ba mu taimako, suka ba mu makamai, suka ba mu agaji, suka ba mu komai, suka kare mu har muka samu incin kanmu. Kuma a yau dan kuna gaba da su shikenan mu sai mu yi gaba da su? To shine ya mai da wannan journalist American a Saplas da ya mishi pozan wannan question kin, yace c'est ça la plus grosse erreur que les politiciens les plus souvent yace suke commettre. Yace yan siyasa ita ce irin wanda gashi da suna yawanci irin abin ne ya rashin dabarar da suke yi, rashin dabarar da 'yan siyasa suke ce suna nuna cewa in wai kai baka shiri da wata ƙasa dole ne ita ma wannan ƙasar da kake mu'amala da ita dai ta yi ta ɓata da waccan ƙasar. Haka Nelson Mandela ce, abinda Nelson Mandela ce kenan. To kun gani, to don haka wannan runduna za su huta su bar Nijar insha Allahu salim alim, kamar da yanda muke gargadi Amurka muna iya gardan relation kinmu diplomatic da mu da American, za mu yi duk wani abu na development iya nan. Mu ba wai da Amurka ba, kowace ƙasa ce ban ma son presence militar, muna so mu kasance yan pays sovereign. Yanda mu nan Amurka je si American ba zan so ba a kawo mini rundunar soji na wata ƙasa a jibge mu su a nan, a jibge mu su a nan Pennsylvania, ko a jibge su a Washington DC, ko a jibge su a New York, ko a jibge su a Wisconsin ko Ohio, ko Idaho ko Texas ko California. Ba za mu so ba a nan Amurka kawai aje a ɗauko wata runduna ta wani soji na Rasha sai a kawo ajiye musu. Barazana ce, duk ɗan Amurka ba zai so haka nan ba. Kenan tu eta sovereign ba zai so a ɗauko wata runduna ta waɗansu sojoji na wata ƙasa a kasar shi. Kamar yadda na baku misali na kriz na misil da aka yi na 1962 lokacin John F. Kennedy iya president, lokacin da Rasha suka so su zo su sa misil kinsu a Cuba, da American suka yi detective za a sa musu misil a Cuba, maza
sai suka tashi suka ce ai rasha ta yi hankali, sai rasha ta ce ai wanda kuka je kuka sa a turki ku je ku ɗauko shi. Su kuma rasha sun ga ashe amurka sun je sun sa misil a turki. Turki tana da boda da rasha, su tuni amurka sun hada kawai suna jire wata gamammiya ta ga masu da rasha kawai su jefa mata ashe rasha sun ga misil american kin su ma suka tura ma amurka misil a kiba. Kenan kuna jehuwa mu ma muna jehuwa muku daga kiba. Suka dauki distance kin daidai inda suka ajiye musu a frontier kinsu, su ma suka dibi frontier wadda take daidai da wancan wadda aka tura musu a frontier kinsu ta turki. Ta kun gani al'amura na diplomasi, kowa bayya so a bakin kohol gidan shi ko a boda shi barantana har a shigo cikin gidanka da runduna ta soji, ba za ka yarda ba. yan peyi sovereign ba zai yarda ba. Me yasa ake yakin Ukraine yanzu? Yakin da ake na Ukraine, Putin ya ce kas su yan otan su yi extender kin wannan occupation kin nasu ko wani abin da ne kin su ko supremacy kin su otan da wani mai su kaita wannan Ukraine. To yanzu kuma heske negotiate suke nema Ukraine ta shiga otan. To shine suna cikin negotiation kin su fara kawo rundunonin su ajiye a nan frontier kin shi. To a lokacin nan shine yasa yace to shi kuma zai magani Ukraine kin. To kun gani barazanar wannan ce duka ta kai ga wannan abin, kuma da su neman supremacy kin su suka tura ita Ukraine suka mata ingizame kan turuwa. Yanzu gashi nan Ukraine ta shiga cikin halin haula'i. Allah kaɗai zai huddata wannan yaƙi. Tuni Putin ya cinye wannan yaƙi, babu wani zancen waye, yaƙi ya ƙare, Putin ya cinye shi. Kawai in aka ci gaba abin da ya saura ne kawai zai dan kwakwace su Odessa da sauransu, sauran gariruwan da ya saura ya kwakwace. In ya kwace shi kenan magana ta ƙare. To don haka kenan wannan sai in bon nouvelle yau a game da wannan al'amari dambarwa da take faruwa tsakanin kasar mu ta nan da Niger. Don kenan al'amura suna tafiya daidai. Na Amurka na ce muku suna bin doka. Kenan waɗannan sojoji ko dai su tafi Ghana ko su tafi Benin ko su tafi Cote d'Ivoire. Wannan gari guda uku su ne aka yi evoke yanzu, su ne ake tantamna tsakanin kasar mu ta nan da su. Suna tantamna tsakanin su gani yadda za a yi a samu yanzu wadda ta yarda, suka ce duk wadda ta yarda za su tura duka wannan rundunar ta drone su kai ta can da wancan kinsu na service de renseignement kinsu na sayya da sauransu, duk dai za su kwashe duka kayan su na Niger su kai Benin in Benin ta yarda. To ni ban na fatan wannan, in aka kai Benin ai kamar suna Niger ne, hatsarin iya nan. Suka ce kuma amma Niger yanzu su shirya attack terrorist ne za su yi ta gani, saboda daman Amurka ce take kaza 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 kaza. To ai tun ha an fara attack da aka yi na Bankila da suwa suka yi ki son da ya rasa. Allah kiyaye, Allah kare mu, mu tashi da kanmu, mu tashi da kanmu, mu tashi wajen tsaron kasar mu. Makamai maza a yi maza a kawo su, kuma wannan al'amari insha Allahu za a rabu lahiya, babu tafaji. Kadda ku je ku yi ma Amurka wani abu ko ku je wani ambassador na Etats-Unis ko wani ko zamna salim alim insha Allahu. In akwai wani abu na urgence wanda ya kamata people su tashi, to za a yi magana. Amma a yanzu ni dai gargadin da nake muku, shawarar da nake baku, kadda ku saki wani abu ya gama ku da Amurkawa. Kadda wani ya sake ya ce zai je ko wani baz American kin na aje a musu wani abu, ko kuma aje wai ambassad na Etats-Unis a rabu salim alim. Muna da liyan 34 diplomatic, mu rike wannan liyankin mu diplomatic, mu rabu da su dan le plus grand respect insha Allah, kuma mu dauki matakan da zamu mu tsare kasar mu. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum.